wayyo kaina halin maza na bani tsoro wanda ya zama cutan kauna bai yi riko da amana ba kaga ba zai yi tasiri ba wanda ya zama cutan kauna bai yi riko da amana ba kaga ba zai yi tasiri amaryin kauna ta rufe idanuwa zan yi jan kunne sai dai gumi na asannu mazan mu na yanzu duk sun yi shi idanuwa kudin aure zai kai musu shi iyaye su fa su yarda da shi sun ce a wuri na su babu ya shi ƙarshe ba zai auren ba soyayyar yanzu maza suna rodarwa ya mika su lallai gidan su yi bayarwa da zammar cewa auren ta yi shiryawa akan ƙaunar ta ya dinga zuba kai ka ce wanda ba zai gudu ba da farko bai yi kalar haka ba su ne samarar ruba mafarin zance aure shi ne niyyarsa kuma dan ya gwada ta ya fara yi mata wasa ya nema ta nuni da ta amshi bukatarsa ya ja ta ga hotel har ta tafi lilan kauna ya saka ta tafi ya yi mata illa shi ya tafi ya bari ta shi ya harba ciki shege kajiya shi ya tafiya bari yar hajiya kukan da take har ta gajiya mata mu tara mu duba shi mata cuta kuma ya wuce shi kenan a halin yanzu wane da riba kenan ya bar ta a zaune shi ya yi aure rannan wannan shari'ar sai dai a gaba komai zami mi yake ladaba mu sanyo lura yau a gaba hakan yana kan turba gare ku iyaye ga shawara ta kunkuwa duk sanda samari suka zo gurin zuri'ar ku ku bar gaggawar yarda da su kan irku ku binkici wane shi tukuna hali sana'a zuri'a tukuna wadan ya rufin jama'a da tsana yau gashi bai